kai tawakkali ga waye? Karancin tawakkali mu fa shi yake hana mu kuɗi Malam Usman. Muna da karancin tawakkali ga Allah. Kana ganin in ka kama wani zai baka, in kana tare da wani mai gidanka ne zai taimake ka, ka manta mai taimako, ka manta mai bayarwa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Inna Allah balighu amri. qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Ya Allah mun yadda ka isar mana, ko ba mu yadda ba? Na'am. To tawakkali mu yi tawakkali. Manzon Allah yake cewa walau tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi larzaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da kai da tsuntsuwa yafi wani hankali. Na'am. Mutum. Tsuntsu yana girki, tsuntsu yana da store din abinci, tsuntsu yana inda ke tara ruwa, amma saboda ya yi tawakkali ga Allah, manzon Allah ya ce tsuntsu zai wayi gari cikinsa empty, zai fita kafin yammaci ya ci har ya yi koton da ya riko wa 'ya'yansa. Me dalili? Saboda tawakkalinsa ga Allah. Zaki tawakkalinsa ga Allah dabba ce, ya sa ma ita ko mushe bata ce. Baka ci bature ya ce no matter how the condition is, lion cannot eat the grass. Duk yanda yanayi yake, zaki zai ci maka ciyawa ne? Zai ci ciyawa? Ba zai ci ciyawa ba. Kuma ka duba kai, tsabar tawakkalin dabbobi fa malam, ba su da gida suke gina suke kwanciya, haka ne? Ba su da komi, kai kana da gida, kana da komi, haka ne? Sai turawa ko kuma in ce masu iya fara suke cewa no matter how the darkness of the forest cannot make the animal to be confused. Duk duhun daji, duk ruwan da za a yi baya sa dabbobi su rude su gagara gane makoncinsu. Haka ne ko ba haka bane? Duka wannan me yake kawo shi shine rashin tawakka. Mu yi kokari mu ga tawakkalin mu ga Allah ba na wasa bane. Allah zai azurta mu iya ta hanyar tawakkuli kawai ga waye? Ga Allah. Shi yasa turawa suke cewa a person who live nearest of the forest can understand the language of the fish. Haka ne ko baka bane? To duk abin da yake ka irin wani abubuwan shine rashin jin cewa Allah nan fa shi din ne kadai mai bayarwa. Ka duba irin wani abubuwan da ake maka maganan su, dukkan su fa dabbobi ne. Allah ya sa mu dace. To don haka wa tawakkal Allah wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama wakili, ya zama wakilin ka, ya zama wakilin manzon Allah da aka turo. An gane ko? To kai kokari kaga cewa duk abin da zaka yi a rayuwa, idan zaka roki Allah ne ko zaka yi wani abu, kai kokari ka gane cewa ba mai baka wannan abu in ba waye ba, in ba Allah ba. Ayan da zamu ci gaba tana da fadin ma'ana da yawa, za mu fassara ta mu ne bayani, zamu tashi ta akan wani sati, kuma zamu ba da assignment akan ta. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran. Kalubalantar mutane Allah yake yi. Me yasa ne? Me ya same ku ba kwa tadabburi akan Qur'ani? Tadabburi akan Qur'ani in za a bude maka babinsa, na rantse da Allah sai mu yi shekara ba mu gama ba. Bari ka ji wani abu guda ɗaya kawai ka gane cewa duk duniya ba mai iya maka wannan abun, ko kuma ba zai zo ba in ba da Qur'ani ba, ta hanyar Qur'ani ba. Qur'ani ne kadai zai dinka baka tarihi ko yana hana ka abu, kuma ka samu ayoyin suna karewa da harafi guda ɗaya. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas kuma minal jinnati wan nas. kun ji ko? Kaɗan fa kenan. Da haka wannan ayan sati mai zuwa
tadabburin da ke cikin Qur'ani da sirrin da ke cikin Qur'ani za mu yi kokari mu bayyana shi mutane da yawa. An gane? Allah ya ajiye komi, ya tanadarwa komi, kawai baka bi bane. Duk abin da kake nema akwai shi a cikin Qur'ani. Mun fahimci da kyau? Wannan kaɗan muka ɗauko cikin tadabburi akan Qur'ani. Qur'ani gaba ɗayansa a lissafi yake. Mun gane? Bari mu ba da wani misali guda ɗaya. Idan ka zo kana biyo sunayen annabawa da sunayen wasu abubuwa, Allah ya kira sunan shaitan a Qur'ani sau 88, sai ya kira sunan mala'iku ma sau 88. To ba a tadabburi mai haka, saboda shaitan ya taba zama a cikin mala'iku, yasa aka daidaita sunayensu ɗaya. An kira sunan annabi Adam a Qur'ani sau 25 ne, an kira sunan annabi Isa ma sau 25. To me yasa? Saboda Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Muna ganewa? Qur'ani a lissafe yake, duk abin da zaka ji za a faɗa to kaza ne. Yanzu kamar mutanen Rum ne, lokacin da aka yi galaba a kansu a shekara nawa ne za ka tsaya lissafi a ce kaza kaza kaza. Allah ya ce gulibatin Rum. Hamim. Alif lam mim. Alif lam mim. Gulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. يا أنا كاسن الدنيا باريس tafi kowane ƙasa yin ƙasa can rami gangara. Gashi Qur'ani ya faɗa gulibatir rum. An gane ko? Fi adinal ardi. Adinal ardi shine can duk duniya a global in ka duba Paris shine Rum ai. Sun fi ko ina yin ƙasa da gangare. Kun ji ɗaya? To sai Allah ya ce fi an yi galaba su ne fi didi sinin, a cikin waɗansu shekaru. Qur'ani bai bayani ba. Ta da aka samu sai ka kirga didi sinin, harufa nawa baka su ne shekaru. An gane su ne me shekaru. Qur'ani komin sa a lissafi yake. An fahimci wannan kyau? To akwai irin wannan da yawa wanda muka zo cikin Qur'ani za ku yi ta samun su, za ku yi ta samun kaza kaza da sauransu. Duka za mu yi bayani saboda a waye akan Qur'ani. Za mu takaita anan wajen saboda lokaci, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Insha Allah gobe zan yi tafiya. Ina buƙatan a sani addu'a kuma da za mu je nemo wa Allah ya samu cikin alkhairi. Kuma insha Allah sati mai zuwa dai akwai karatu, don tafiyar nawa ba zan wuce Alhamis ba zan dawo. Kuma yadda yan uwa da kowa suke jin cewa bana mun fito siyasa muna ta jawo malamai, lallai wannan magana haka take, ku taya mu da addu'a kuma a ci gaba da yaɗa manufa in Allah yarda. Har yanzu dai mu fitar da jam'iyya ba tukunna, an fahimta, amma a yi ta yaɗa manufa insha Allah. Bana zan fito a ɗan majalisar Gombe ta Kudu, Gombe ta ina Fantami, Bolari East da West. Kamar yadda na gaya muku, muna addu'a ga masarautar Bolari, ta bani sarauta mai zaman kanta wanda ni ma zan iya naɗa wasu a ƙarƙashin sarauta, saboda sarauta ce babba mai suna Mardannin Bolari. Duk ranar da a yi naɗi zan gaya muku. Yanzu dai an kawo leta da komi na accepted, na yi signing na bayar. An gane ko? Yawwa. Ga kuma maji daɗin Mardannin Bolari shine wannan, shi na naɗa shi yanzu. An gane ko? Wannan kuma an naɗa shi sarkin yakin Mardannin Bolari. To haka abun yake, duk wanda na naɗa shi ya naɗu. Allah ya sa mu dace. A yi ta yaƙar manufa kuma insha Allah bana ba za a yi sak ba. Sak shi yake cutan ƙasar nan. A Gombe muka duba gwamna ya fito a ADC, shi ya fi cancanta, shi za mu yi. Res muka ga ya fito a PDP, shi za mu yi. Dan majalisa muka ga ya fito a APC ko abga ko me, shi za a yi. An gane? A yi mutum kawai cancanta bana. Me za a yi? Mutum kawai da cancanta. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.